Allah mai iko, yanzu-yanzun nan wata mata ta haifi 'yan huɗu jarirai kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi farin ciki da wannan labarin, domin kuwa ko mahaifiyarka ce ta haifi 'yan huɗu dole ka yi murna. A yanzu haka dai wannan matar tana asibiti kuma cikin ƙoshin lafiya take, domin kuwa an tattauna da ita akan yacce ta haifi 'yan huɗun nan kuma ta ba da labari kamar yadda a yanzu haka mijinta yana cikin farin ciki sosai da samun 'ya'ya huɗun nan da ya yi. A yanzu haka mai sauraro ka gyara zama domin za mu saka maka wannan bidiyon ka kalla. Amma mai sauraro kafin mu kai ga sa maka wannan bidiyon, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a yanzu haka wannan mata ta haifi 'yan huɗu kamar yadda a yanzu haka ga hotonsu nan kuna kalla, domin kuwa a yanzu haka kowa yana farin ciki da wannan haihuwar da wannan mata ta yi, domin kuwa cikin ƙoshin lafiya take. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke farin ciki. Kamar yadda ka sani dai a yanzu haka kafin ka samu wata macen wacce take haifar 'ya'ya huɗu sai ka daɗe, domin kuwa abin sai wanda Allah ya yi, sai wanda Allah ya yi za ta haifi 'yan huɗu tukunna za ta haifa, amma yawanci za ka ga 'yan biyu ake haifa, 'yan ukun ma ba a fiye haifa ba. A yanzu haka mai sauraro kai me za ka iya cewa a dangane da wannan labarin? Kai ma kana farin ciki da wannan haihuwar 'yan huɗun da wannan mata ta yi, ko kuma ba ka farin ciki? Domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna farin ciki. To mai sauraro ka yo mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.